so ni yadda na kai na yi na tuba so lokacin ina kiwo ina barna sosai kuma banda hankali ina barna akwai wani gonan pastor da na je na masa barna so da ya zo bai gaya mun jancin abu ya nuna mun kauna a wurin har ya sare rake ya jajjara su ya bani so daga nan dani anufi na iya kusa da ni jan sare shi da adda eh na mai da addan so wase garin kuma na yi taurin he na simma sai yana jara lambu so he na jona kusa da shi he ya bar aikin mun je kusa da rafi sanuna durin da sanuna yake jiwa wurin ne yake bi da ni ya gaya mun da Allah in gaya masa labarin annabi Muhammad so he na dauka na gaya masa ya ce to ko a Qur'ani muna kaunar annabi Isa na ce eh ai du'a annabawa ba annabi da muka fi so kaman annabi Isa usine kai wanda bai ma ubangiji zunubi ba har ya koma so daga nan he ya gaya mun to wannan musulunci da muke yi akwai wasu alloli da sunan su asuba azhar la asar magariba isa sunan allolin kenan da ake bauta masu a makka akwai suran akwai dakin kaba wurin da aka aje su guda biyar ne to su ne muke bauta masu kowane gunki da sunan shi to daga nan he na yi tunani na ga ina ce to tunda abun haka ne garin yi saura da jusiyana so daga nan nayi saura da Justiana na koma dai nayi tunani na sai gaskiya wannan mutum sallan nan da muke yi mun bata so he na je na same su anguwan su ba nisa he na je na same su na ga ya masa don Allah ya bani labarin da kyau domin ya fahimce ni in gane hanya so bayan da na tuba na koma he na ga ya ma baban mu so daga yau ni bazan sake salla ba ya ga ya mun to tunda haka ne zan bar gidansu kuma za su kase ni ranzuma so daga nan suka daure ni kwana biyu sun hana ni abinci so duk da haka dai nayi taurin kai ranan da sun sake ni he na gudu sun bi ni he na bata masu na je gidan pastor to da suka je anguwan he sun ji labari wa ina gidan pastor daga wurin ne baban mu ya je yana ta duka na da sanda har ya kare mun hannu ana so da akare mun hannu aka bashi hakuri ya tafi he ya je ya dauko polisawa aka hada da pastor na da ni da pastor na aka tafi da mu aka je aka kulle mu so daga wurin aka fitar da mu kuma da aka fitar da mu aka kawo ni nan Kaduna he aka hada ni da wani pastor Yakubu ya ka kawo ni anan Jos so anan Jos abunda nake yi ana karfafa ni ga maganar Yesu Almasihu yadda zan samu seto ga ranan karshe so ina jin dadi ga wannan wurin ana duk abunda nake bukata ana biya mu kuma duk laifin da nayi ana komar da ni hanya ana karfafa ni sosai malamai na suna nuna mun kauna duk abunda junubin da nayi suna sai ba haka ba Yesu tuna nuna mun kaunar Kristi suna na Bello Abdullahi daga Kaduna Kaciya local government da ina musulunci amma yanzu na gane hanya ina Kristani yare na Fulani